rayuwa mai daɗi shine ya dace ka cika sha kai wannan fim ɗin duniya. Ahabba ma filmeri ma ganga muhabbar zaƙi leman tsami kaftuka yi ram. Da Allah na zama dan ban aron waya in kirawo Abba ya kawo min kaya na in dawo nan gidan da zama. Ɗan gidan mu tafiya za su. Kutumar bala'i ki me? In dawo nan a kawo kaya na. Murja. Ko kwai kika saka a gidan sai kin bandam wallahi bandam ne. Kina ko ba bandam ba. Kina ji na? Murja. Allah sarki rayuwa ta ce. Allah kai bi indiya ko a mafarki ni dan mafarkin nan ma da ake gaka a kasar wanda na ki. Murja juyon tambaye ke zina kira ta za a kawo miki kaya. A wallahi biki isa ba. Haba. Wallahi biki isa zuwa aiki ki tafi Murja. Ba dai kin yi kare kin hana ni sakat. Wala wasu suka zo gidan da mace su ke ce bai gidan. Allah ya hada ni da kaddarar rayuwa haka ake ji ba dama. Duniya ce. Katalina kan gano mata ce yasu. Ya rike mata hannu aikin zan su matsalata da su iskanci. Murdanin kamar za ki tashi sama kamar za ki shiga ciki ma. Dan rage min gesin nan dan Allah kai. Ka san kai. Dan rage min gesin. Bayan nan. Kai ina Murja ta aje bakkunanta. Tafi ka walje ka dauko ka kira mun wanda ya kawo ta. Ya mai da ita wannan wata irin bali a rage miki AC a ina ni wallahi ba zauna da wata iriyar rayuwa ce na shiga uku na lalace na zan baki 500 ma ni wallahi Murja dan gausin dan kurada ki zo ki tafi haka ake ji dama babanta to dan Allah ka dan rage min AC why now why they do me like this okay I'm tired of sanyi. Zo ka fita ka nemo mai bolci a waje wallahi sai ta tafi gida yau. Ni a kama zan kai miki ita gida wallahi. Ina da dashi wa ina ilai. Allah kin ga wani gashi? Murza na ka ƙara wani bajewa kike kina so ki zauna kiki ci dan Allah ki kama hanya tun ɗazu mai motar na masa magana ya zo ya ɗauke ki ku tafi. Allah ya saka da alkhairi iya wannan ma ubangiji Allah ya baki lada. Allah ya sa tashi wallahi ba zai ni za ki sa a gaba ki sani a gaban ka miki abincin komai gaba ki ɗaya na fatsarwa da kaina kin zauna kina min gengedi ga karasa shi ai ba kudin banza na samu ba balle ki ce na karasa bacci nake ji ni in na ci abinci na koshi relief nake so in samu in kwanta ai kuwa ba anan ba ki yi baccin ina miki magana ki wani kalli sama kina wani bididi ba da na bu bididi da bada kalle ni nan Maryam har haɗe na ki dan Allah ki zo ki tafi ai kin gama komai da komai wallahi sai dai aka yi na a mota mai AC yanda aka je aka dauko ni a mota mai AC in za a mai da ni ma a mota mai AC za a mai da ni da ka ce ta mun bula zan hauna to a mota mai AC insha Allah Marja wannan kuskuren ba zan ƙara yi ba a rayuwata ba zan ƙara yin wannan kuskuren ba ɗakin nan sanyi wallahi sai ka ce dole sai ka ce kankara mutum ya dinga wannan rayuwa sanyi kai a ce a ba kin gani ko shi yasa ni fa nake tsoron GRA gaskiya kin gani kin ji jama'a ana buge-bugen kofa ko yan fashi ne barayi ne mu haka muke yawwa barayi ne na gaya miki dama barayi ne suke zuwa suna mana tattaro kayan ki mu tafi yau taso bari hada miki kayayyakin abincin ki da kika cici ki hada ki tafi ubangiji Allah ya tsare barayin ne su ne
gaskiya da biya zan kawai ni bari in tashi. Ina za ki koma? Wallahi ba zan iya zaman Bu sai ta sai fa ta zo ta kwanciya hankali kai. Me mashin din ka ce masa ya tsaya. Ai za ku zai tafi zai koma da murja. Gaskiya zai tafi da ni. Dauko murja dauko. Biki dauki kayayyakin ba dauki duk abincin ki da kika dauka dauki akan GRA ce mu haka muke wallahi zan hada ki da bu mu jan hada ki da bu dauki duk kayan kwanukan ki da zan yi da wannan abincin kin yawa ai ta zubar gado ku dauke ta ko da mun kai kawai ku dauke ta ku tafi alolo maza dan girman Allah ki ya hakuri ya kake tsuguna kake ba ta hakuri don uban duk ka tsuguna ku dan ku jan uba kana kake ba ta hakuri to ki Allah ya kiyaye Allah ya tsare dan Allah ya tsare bu mazara in ban sako miki karan nan ba ya wallahi kayo an hada ni da kare to wa inna ilaihi raji'un kin ga ki bari ba na san da korami ita korami ita bu korami ita koram jaka da kai ba ma hukaci ya ce ma na bi ka da dubo zo wanda me kamata jaka kama wallahi ƙarya ne ba wani shege wallahi wallahi sai ki koma sai ki kai la ha ilaha illallah sai ki